Assalamu alaikum ya kai mai bibiyan mu a wannan shafi mai albarka na muryar begedon kowa. Yau zamu sake ci gaba da gabatar maka da wannan kyakkyawan kan magana da muka dauko wanda yake magana akan babban rudu na kwanakin karshe. Na sin karatu mu har yanzu na samu a cikin littafin matta sura 24 ayan sa na 24. Zan karanta kamar yadda muka karanta a baya. Maganar Allah tana cewa gama masu ƙaryar Kristi za su tashi da masu ƙaryar annabci za su gwada alamu masu girma da al'ajibai kuma su badda ko zababbu da kansu da yayyu. San su mu yadda. Muna maka godiya Ubangijin talikai domin wannan dama mu sake gabatar da sakonka ga mai bibiyan mu kai masa albarka ka ba mu ikon fasara da zai kawo ginuwa. Albarkacin sunan nan na Yesu shine mai cetonmu. Amen. A shiri wanda muka gabatar da ya wuce mun tabbatar bisa ga abin da littafi ya gaya mana cewa idan mutum ya rasu ko ya mutu babu wani abu da zai iya ƙara yi a cikin wannan duniya, ba shi da sauran wani rabo, kuma sai dai ya jira har zuwa tashin alkiyama, sa'ad da Yesu Almasihu zai zo ya tada matattu daga cikin kabari. Me yiwa wani zai iya yin tunani, ai Yesu Almasihu a cikin littafin Luka ya bada bayani na Lazaru da mai arziki, wanda musamman in ka sa ido a aya na 22 da 23 ya nuna kamar sa'ad da Lazaru ya mutu ya tafi aljanna, sa'ad da mai arziki ya mutu ya tafi jahannama, wato gidan wuta. Zamma zan so a yau mu duba mu gani shin wannan labari na gaskiya ne Yesu Almasihu ya bayar, ko kuwa kamar yadda ya saba koyarwa ne da misalai yayi misali. Yana da kyau ka sani a wancan lokaci, kamar yadda muka sani Yesu Almasihu babban malami ne wanda duniya ta taba samu, yana yin amfani da abinda mutanen suka sani domin ya ba su kwaisuwa ya aikar da sako wanda masu son sanin gaskiya za su ci gaba da bimbini a kai suna tunani domin su gane menene wannan abu yake nufi. Zan so mu sake duba wannan aya na 22 da 23 na littafin Luka sura 16, inda Yesu Almasihu ya bada wannan bayani game da Lazaru da kuma mai arzikin nan wanda dukansu sun mutu. Ga abin da ayar take cewa daga aya na 22. Ana nan maroƙin ya mutu, mala'iku suka dauke shi suka kai shi cikin kirjin Ibrahim, mai arzikin kuma ya mutu aka yi masa kushewa. Aya na 23 tana cewa a cikin Hades ya tada idanunsa kuma sama yana cikin azaba ya ga Ibrahim daga nesa da Lazaru a cikin kirjinsa. Kafin mu ci gaba, ina son mai bibiyan mu ya fahimta cewa wannan kamar a sauran misalai wanda Yesu Almasihu ya bayar, wannan ba labari na zahiri bane, amma misali ne Yesu Almasihu yake musu, wanda a ƙarshe za mu duba mu gani wani darasi ne Yesu Almasihu yake so masu sauraronsa a wancan lokaci su sani, da kai mai bibiyan mu kamata kai ma ka sani. Na farko abin da nake so mu sani a cikin wannan misali da Yesu Almasihu ya bayar, rata da ke tsakanin jahannama aljanna da jahannama rata ne wanda ba zai ba mutane dama su yi sadarwa ba. Idan ka ci gaba da karatun zaka ji mai arzikin ya ce a umurci Lazaru ya sa ya tsantsa daga ci a cikin ruwa yumin ya sa masa ya dan kashe masa wa azaba, wanda yake cikin wuta irin na jahannama ba zai iya yin magana cikin natsuwa irin yadda wannan mai arziki yake magana cikin natsuwa a cikin wannan misali da Yesu Almasihu yake bayarwa ba. Sannan ina so mu sani cewa wanda yake cikin jahannama da wanda yake cikin aljanna ai bambancin yana da yawa, domin haka yana da kyau ka sani cewa akwai sako wanda Almasihu ya so ya bayar. Menene wannan sakon? Bayan da na yi binciken littafi mai tsarki sai na gane cewa akwai darussa guda uku a cikin wannan misali wanda Yesu Almasihu ya bayar da yake so mu sani. Kada mu dauke shi kamar labari ne na zahiri wanda cewa idan mutum ya mutu yana tafiya jahannama ko kuma aljanna. Darasi na farko shine shi wannan mai arziki da kuma sauran waɗanda suke da arziki a wannan duniya ba wai sun fi matalauci dama ko fifiko ko fa'ida na samun mulkin sama bane. A'a, da mai arziki da talaka dukansu daman su na samun mulkin sama ɗaya ne. Darasi na biyu da ya kamata mu samu a wannan labari shine wannan rai da muke da shi a yanzu ita ce kadai dama da muke da shi wanda yake ba mu samun dama na ceto.
bayan wannan rai baka da wani abu da zaka iya yi domin samun ceto kuma darasi na uku wanda shine darasi na karshe da wannan labari ke so mu fahimta shine kamar yadda mai arzikin ya ruka cewa a tada Lazaru daga cikin matattu ya koma yaje ya ba ma ƴan uwan shi sako ko kuma daga aljanna ya koma yaje ba ma ƴan uwan shi sako cewa ga wurin da dan uwan su yake domin haka sai hankali kada su ma su zo su same shi a wannan wuri da yake sai menene a cikin labarin Yesu yace yace ai a gaya musu inji baba Ibrahim suna da littattafan annabawa su saurare su domin in ba su saurare su ba ko an tada wani daga matattu in ya kai musu sako ba za su saurare shi ba ma'ana littafin nan wanda muke gabatar maka da sakon shi kullayomi yana kunshe da sakonni da kalmomi wanda a cikin su za su iya bishe ka domin samun ceto da kuma rai kaga wannan shine abinda Yesu Almasihu ya so ya bayar ga waɗanda suke sauraron su a da da kai da kake bibiyar mu a yanzu ba wai ana nufin cewa tunda Yesu ne ya faɗa yana nufin in mutun ya mutu yo a'a ya wuce aljanna ko jahannama babu domin littafi mai tsarki a cikin littafin Yahaya wanda zan so mu karanta kafin lokaci ya kure mana a wannan sa'a littafin Yahaya sura 5 aya na 28 da 29 zaka ji abin da littafi mai tsarki ke ce mana anan menene ayar Allah take cewa Yahaya sura 5 aya 28 da 29 tana nuna mana cewa kada ku yi mamakin wannan gama sa'a tana zuwa inda dukan waɗanda suna cikin kaburbura za su ji murya tasa aya na 29 tace su fito kuma waɗanda sun yi nagarta su fito zuwa tashi na rai waɗanda sun yi mugunta zuwa tashi na shari'a ma'ana dukan waɗanda suka mutu za su ci gaba da kasancewa a cikin kabari rai wato ruhun su ya koma wurin Allah wanda ya bayar turbaya ta koma ƙasa inda aka fito da su nan za su ci gaba da zama har sai ranar da Almasihu zai sake dawowa littafi ta nuna mana cewa sarkin mala'iku zai zo da busa na ƙaho wanda za a hura wannan busa da za a hura zai hura cikin kaburburan su zai sake ba su rai su taso waɗanda suka yi alheri za a wuce da su aljanna waɗanda suka yi mugunta kuwa mun san makomar su wannan shine ainihin sako da muke so mu bayar maka domin karshe dan ya ruɗe ka da cewa idan mutun ya mutu yana da saura mun gani daga cikin littattafai sun tabbatar mana idan mutun ya mutu komai ta ƙari babu wani abu domin haka ya kai mai bibiyar mu ka ci gaba da binciken littafi mai tsarki domin kada a sami mu kana cikin waɗanda za a yaudare su nasin mu na karshe da zamu gabatar a wannan shine littafin ayyukan manzani sura 24 ayan su 18 mu ji abinda Bulus manzo shi ma yake cewa bayan da abinda Yesu Almasihu ya gaya mana game da yanayin matattu aya na 18 tana cewa ina da bege ga Allah abinda wannan da kansu kuma suna sauraron sa za a yi tashin matattu na masu adalci da marasa adalci kaga wannan ma ya sake nuna mana za a yi tashin matattu na masu adalci da marasa adalci a yanzu haka duka suna bacci a cikin kabari har sai ranar da Almasihu zai dawo domin haka ubangiji Allah ya maka albarka Allah ya sa ka da shedan ya yaudare ka da gaskantawa da ƙaryan da zai kazantar da kai kafin Yesu Almasihu ya bayyana zamu yi addu'a mun yi maka godiya domin kaunarka da alherinka wanda ka nuna mana mun ji sako daga gare ka ka ci gaba da fahimtar da mu albarkacin sunan nan na Yesu shine mai ceton mu amen